Mai rike da mukamin mataimakin daraktan ya ce cutar masassaran dawakan da jakuna cuta ce da take yaduwa har zuwa ga mutane, a don haka ya buƙaci masu kiwon dawakan da jakunan da su kai su a yi musu rigakafin don kare lafiyarsu da na dabbobinsu. Alfanun da yake da shi shine tunda an samu barkewar cutar a wani wuri kuma an zo nan Zaria an samu, to mu ga mun cewa mun kare lafiyar dawakin nan da kuma jama'a, saboda wannan cutar da yake raban dawakin nan shi ma yana raban jama'a. To kaga in ba an samu an yi controlling ko kuma an dakatar da shi akan dawakin ba, to kar ya zo ya fantsama tun dauki ɗaya ko biyu ya sun samu ya zo ya fantsama dawakai da yawa su samu matsala. Ya kuma ƙara da cewa a dalilin haka ne ya sanya gwamnatin jihar Kaduna ta hanzarta samar da magungunan rigakafin kyauta, kuma ta umarci da a fara rigakafin nan take. To yanzu gwamnatin jihar Kaduna shine ta sai maganin, shine ta zo da mu yau muka zo domin mu samu a yi musu rigakafin. Tunanin ya kamata su yi wannan rigakafin a kawo a yi ma jama'a kyauta. Malam Ibrahim Abbas Suleiman har ila yau ya shawarci waɗanda aka yi wa dawakansu da jakunansu rigakafin da su bi ka'idojin da aka sanya musu na kar su hau ko goge su ko yi musu wanka har sai sun kwana 7 da yin musu rigakafin. Biyu mun gaya musu cewa idan mun yi wannan rigakafin to su yi kokari kar a hau dokin, a ja dokin a hankali a mai da shi gida ya kai kwana 7 ko kwanaki ba a hau shi ba, saboda maganin ya gama biya a jikinsu yadda zai aiki ba tare da an samu wani matsala ba. Shi ma da yake ƙarin haske game da rigakafin, jami'in kula da lafiyar dabbobi a ma'aikatar Malam Halliru Abdulhamid bayyana mahimmancin da rigakafin yake da shi yayi. A cewarsa shirin rigakafin zai kwashe kwanaki 7 ana gudanar da shi. Ina so mutane su san su dubi fa'idan wannan rigakafin. Abu ne wanda yake kusan a nan yanki ba taɓa yin shi ba. Sannan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta yi kokari, matukan kokari, tun da aka faɗa mata matsalolin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta nan ba ta can har sai da ta tabbatar mu ta samu